pijama aga utan zai yi kwa Allah. Hey! Sakamakon Muslim Muslim ticket a Nigeria. Sakamakon Muslim Muslim ticket a Nigeria. Sakamakon Muslim Muslim ticket a Nigeria. Banjawa. Haya to ta. Sakamakon Muslim Muslim ticket a Nigeria. Ashwaju Ahmad jaga baya sa su a gaba bola bola Tinubu masu gudu suna gudu tofa suka ce ko da kudi ko furi jaga ba zai karba kasa to gashi ya karba kasa muna ta walwala su ko suna ta shanwuya sun kira ruwa gashi ruwan yana ta dukan su wuya ko da kudi ba jani arai abinda kamar wuya burguwa da auren nesa keji daga humsai hum ba magana wai uwar gulma tai cikin shege haya to ku ce ciao sakamakon Muslim Muslim ticket a Nigeria banjawa haya to ku ce sakamakon Muslim Muslim ticket a Nigeria mai makawara dinari to da cikin kwana haya kai Allah ga tambawa saurara sikiya musamman wasu musulmai na kasan nan warai da malaman su har zaki na suke wasu su cewa suke ma a kashe ne ya suke suka ce dole sai an yi mazalan mazalan tike da komai na so ko ba ma so haka ji to gashi dai kowa na ji a jikin sa ko ya rada manya ko yana fama nace azumi ne da gari ko da gaba sarki ba cewa kuma na da mata na fama a kasata shaida ga talauci ga yunwa a kasata ga yake yake ko ina a kasata haka ne ga kidnapping ko ina a kasata Allah sarki mun shiga da muwa duk a kasata ariya rana labi inuwa kuna a kasata muzalan muzalan ticket ai bala'i ne ai sakara daga baya kenan sadaka da bazaura to ku ce sakamakon Muslim Muslim ticket a Nigeria banjawa haya to ku ce sakamakon Muslim Muslim ticket a Nigeria ba da mu ta bare ne ba da mu ta bare ne
ashwa jura Ahmad ja gaba ya sa su a gaba bola bola tinubu masu gudu suna gudu tofa a saukace ko da kudi ko furi ja gaba zai karba kasa to gashi ya karba kasa muna ta walwala su ko suna ta shambaya sun kira ruwa gashi ruwan yana ta duka haya to cha sakamakon muzalim muzalim ticket ana tariya kaza ka gani to ba wanda zaka gani mu ne.